Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi duniya domin ya zama rahama ga mutane baki ɗaya. Wasu sun bi shi sun dace, wasu kuma akasin hakan. Hakika akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce mana, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takum tarahu fa innahu yaraka. Ma'ana shine ka bauta wa Allah kamar yana ganinka. Idan kai baka ganinsa, to shi yana ganinka. Dan uwa mai albarka, daure ka kalli wannan bidiyo ka saurara domin akwai fa'ida da ilmantuwa a cikinsa. Wani babban malami ne yake bayar da labari. Ya ce akwai wani attajiri daga Imarat kenan, United Arab Emirates, Dubai. Wani babban mai kuɗi ne. Wani rana ana program sai ana interview shi. Kamar yadda kuka sani, kowane mutumin da yake ya yi rayuwan shi ya yi nisa cikin society, ana yin an samu opportunity sai a tambaye shi wasu ababu. Me yake mai daɗi cikin rayuwarsa, me kuma ya taba ɓata mai rai, ana yi yayi wannan tambaya. Shi ne wannan bawan Allah aka tambaye shi cewa, Alhaji, me za ka ba mu labari cikin rayuwanka, abin da ya taba baka mamaki? Sai ya ce gaskiya ne. Akwai wani rana, kamar yadda kuka sani, ko yaya mutum ke da dukiya, ko ya Allah ya yalwata ma mutum jin daɗi a cikin rayuwa, akwai ranar da zai shiga cikin rayuwar da zai samu damuwa. Domin Allah ya ce, la tarkabunna tabaka an tabaka, zaka hau situation, wani rana daɗi, wani rana ba daɗi. Wa tilkal ayyam nudawinuha bainan nas. Haka ne rayuwar yake, muna caccanja shi tsakanin mutane. Allah ka sa mu cika da imani. Shi sa wannan Alhaji ya ce, wani rana ina cikin damuwa, bi ma'ana raina ya bata. Sai na ce barin tashi yi wakis kadan, bi ma'ana yi tafiya kadan, watakila zuciya na ya zo kasa. Ya ce she na tashi na fara tafiya. Ina tafiya. Sai na an gayo masallaci. Sai na ce in dai haka nan ne, bari in je masallacin, in je yi nafila, in roki Allah, wala Allah zuciya na ya zo kasa. Ya ce ina kai, she na je wajen alwala. Zan yi alwala sai na hangayo wani bawan Allah a cikin masallacin, ya daga hannunsa sama yana roƙon Allah. Ya ce ina kallon wannan bawan Allah sai naga cewa bawan Allah ga yana da bukata. Ya ce amma ban ce komi ba, har na kare alwallana, na shigo cikin masallacin bawan Allah, hawaye hannun shi na sama. Sai na yi sallah na kare. Bayan na kare sallah, sai na je kusa da shi na ce assalamu alaikum. Yana cikin addu'a sai ya yanke addu'an sai ce wa alaikum assalam. Sai na ce bawan Allah, na lura cewa kana da bukata wajen Allah, domin yadda naga ka daga hannunka ga kana roƙon Allah, da alamu cewa kana da bukata wajen Allah. Me problemunka? Sai ya ce ma bawan Allah, problemuna gaskiya ina da alkawali da wasu bayin Allah. Batu ne na kudi wanda yake nayi alkawali na basu. Kafin wannan lokaci lamari ya juya mini, ban samu in basu ba. Na bi duk halin da na san na yambi in samu kudi. Don halin da na bi domin samu wannan kudi ban samu ba. Yace shikenan, nace kai barin koma ga shi Ubangiji. Don na san ba zai disappoint ba. Don da yace ud'uni astajib lakum. Ku kira ni dan an samu ku. Yace to na bi inda dan bi duka ban samu ba, shi yasa nazo wajen Allah ina roƙon shi in ce ya bani. She yace sai na ce mai nawa ne kudin. Sai duba ni kawai. Sai ce mini kudi mai yawa ne. Sai kira mini adadin kudin. Yace atake she na cire check. She na zana mai checkin kudin daidai. She na bashi. Yace abin da ya bashi mamaki, da bawan Allah ne ya karbi checkin. Bai ce mini na gode ba. She ya duka, ya sujudu shukr, ya gode ma Allah. Da ya kare sai ya juya ya duba ni, ya ce mini na gode, Allah ya maka albarka.
Alhajin ya ce sai na ce mai ga complimented card na, bi ma'ana ga lamba na, duk lokacin da kake neman wani bukata ka kira ni na baka. Ya ce abin da ya bani mamaki, sai ya ce mai ka rika kadinka, ranar da nake bukatan wani abu na kira wanda na kira ya turo da kan nan, na sake kira shi don na san hanyar da dan bi Allah ya bani. Shi sa na gode da kadinka kuma na gode da abin da ka bani. Alhaji ya ce babu abin da ya bashi mamaki kamar mutum ya kai tawakkalinsa ya kai yana gani tunda ya kira Allah, Allah ya turo mai, ko da gobe ke nema ya koma ga Allah. To haka ake son da ni da kai imanin mu